Rana na fitowa ta gabas ta faɗi a yamma. Kowane bil'adama da ke rayuwa a doron duniya yana shaƙar numfashi a kowane daƙiƙa, kuma zuciyarsa na bugawa duk cikin hikimar mahalicin sammai da ƙasai. Shekaru da dama da suka shuɗe, an yi wasu ayarin mutane da ba su yi imani da Allah maɗaukakin sarki ba. Hakan yasa suke izgili ga musulmai, har hakan ta sa aka baiwa wani shehin malami labarin waɗannan mutanen da munanan ayyukansu. Nan wannan shehin malamin yasa aka shiga yin shela duk wanda bai yi imani da Allah ba ya fito wani babban filin taro na garin, inda za a tabbatar musu da cewa Allah maɗaukakin sarki shi ya halicce su har ya sanya su a doron ƙasa suke numfasawa. Ko da aka taru a filin sai aka zaunar da musulmai a gefe guda, kafirai kuma waɗanda ba su yi imani da Allah subhanahu wata'ala ba su ma a gefe guda. Sai dai babu alamun shehin malamin da ya tara su, har hakan ya kai da ɗaya daga cikin mai magana da yawun kafiran ya tashi ya yi magana yana mai cewa, da alama duk muna ɓata lokacinmu ne. Shi ma shehin malamin ya san babu Allah, shi yasa yanke shawarar ƙin halartar wannan taron. Yana cikin wannan ikirarin shehin malamin ya ƙaraso, na ya shiga sanar musu dalilin da yasa bai samu isowa da wuri ba, cikin sanyin murya da hikima yana faɗin, a hanya ta akwai wani kogi da zan tsallaka. Na jira jirgin da zai tsallakar da ni, amma ban ga ko ɗaya ba. Kwatsam sai ga wata bishiya da ke kusa da kogin ta nufo bakin kogin. Kangace me, wannan bishiyar ta faɗi gabana, ɓawonta ya ɓare, kai tsaye ya fara saran kanshi da kanshi. Sai kuma gashi wannan bishiyar ta sassaƙa wani kwale-kwalen jirgi mai kyau. Cikin sauri na shiga, aka fara tafiya da ni har na iso gare ku. Nan kafiran suka bushe da dariya suna faɗin, ta yaya bishiya za ta sara kanta har ta sassaƙa jirgin ruwa? Sai shehin malamin ya kaɗa baki ya ce, kamar yadda bishiya ba za ta iya zama jirgin ruwa ba, to ta yaya rana za ta fito ita kaɗai da safe a daidai lokacinta? Kuma ta yaya za ta iya faɗuwa a kowane maraice a daidai lokacinta? Kuma wa yake ba ku ikon shakar iska da bugawar zuciyarku? Ko da jin wannan furucin na shehin malamin jikinsu ya yi sanyi suka sunkuyar da kansu. Nan take shehin malamin ya canza tunanin duk wanda ke gurin, ta yadda da yawa daga cikin wa'annan kafiran suka musulunta. Allahu Akbar! Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Umdas Online TV domin sai da ku.